Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo muku update to yau ma insha Allah muna ɗauke da wani sabon update wanda insha Allah muna tunanin akwai alheri a cikinsa, wato wannan T-bomb. T-bomb. So insha Allah kamar yadda kuke gani zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan T-bomb ɗin, da yadda za ku saita shi da kuma yadda za ku samu alheri a cikin shi insha Allah. So a daidai ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara bidiyon. Da farko idan zan ajiye mana link, zan ajiye muku link ɗin a description. Ok sorry, zan ajiye muku a comment section saboda har yanzu basu man verify ɗin channel ɗina ba, damar in ɗora ba a description. Amma dai insha Allah zan ajiye mana link ɗin a comment section, a first comment insha Allah. So mai so sai ya shiga first comment sai ya je ya taɓa wannan link ɗin. So dama direct idan kamar misali link ɗin haka da ka shige shi haka, kai tsaye dai watso maka nan wajen da ga T-bomb a ƙasa da ga wani guna an yi bot ga kuma logo ɗin su. So in ka zo za ka danna wannan start ɗin ne. In ka taɓa start ɗin nan insha Allah za su watso ma nan. Gashi nan get 30,000 for the parallel YY. So sai ka danna wannan wajen da aka rubuta join airdrop. Zai ke airdrop ne. So idan ka zo sai ka danna wannan wajen da aka sa submit details. Kamar haka yadda kuke gani. So bayan ka sa ka danna done. So a nan za ka sa musu sunan da kake amfani da shi a Twitter ɗinka ne. Za ka sa musu sunan da kake aiki da shi a Twitter. Misali bari in sa musu haka. So gashi kamar yadda kuke gani, za su ce ka sa Ton wallet. Yes, za ka sa your wallet ne address, amma ka tabbatar address ɗin da za ka sa Ton. Yanzu misali bari in nuna muku yadda za ku nemo Ton ɗinku. Idan kana da Trust wallet, kai tsaye idan ka shigo cikin shi, misali kai tsaye zai buɗe maka. So wannan mai alamar da ku yi searching ɗin Ton ne. Ga wannan Ton ɗin, gashi nan Ton BEP 20. Za ka zo za ka danna nan gun da aka rubuta copy misali in kai haka. So amma ya za ka yi ka nemo Ton ɗin. Wannan dai shi ne Ton. To idan ka zo da farko za ka yi searching Ton. Bari in dawo bayan da za ku gane. In ka zo za ka taɓa wannan ɗigo biyun. Sai ka shiga, kana shiga za su watso maka. Idan suka watso ma sai ka danna searching ɗin nan. So sai ka danna Ton kamar yadda kuke gani. So wannan mai BNB Smart Change shi za ku danna. Smart Change. In kuka danna sai ku danna receipt ɗin nan. Amma ku tabbatar kun kunna shi. So idan kuka danna receipt sai ku danna wannan gun da aka rubuta copy ɗin nan. Ma'ana kun kwafa address ɗin, wannan address ɗin suka ce sai ku yi minimizing. Sai ku koma cikin T-bomb ɗinku. An ka koma sai ka yi pasting wannan wallet ɗin da ka yi copy. Address ɗin kai da ka yi copy. Misali in ka zo sai ka danna pasting haka sai ka tura. So me kana tura gashi nan suka ce mai gashi ga balance ɗinka. Kana danna wannan balance ɗin za ka ga balance ɗinka nan na airdrop guda 100,000 ga referral balance. So wannan kuma guda 100,000 ba zai fita ba har sai ranar 30 ga watan da muke ciki yanzu. Muna watan April ne, yau gashi 15 ga wata. So ranar 30 ga wata za a cire shi insha Allah. Kana danna withdrawal ɗin nan kai tsaye za su nuno maka, za su tura ma shi cikin Ton ɗinka. Amma yanzu saboda me? Saboda sai ranar 30 ga watan April 2024 sannan ya fita. Saboda haka insha Allahu aikin da za ka yi kenan insha Allah. To wannan shi ne dai a taƙaice yadda abin yake. Da kuma za ka samu kuɗi a cikin shi wannan airdrop ɗin. Za ka zo ga wannan gun da aka rubuta ref link sai ka taɓa. In ka taɓa ref link ɗin nan za su nuno ma gashi nan suka ce here is your referral link. Sai ka yi copy ɗin wannan koren rubutun sai ka je ka yi sharing wa 'yan uwa da abokanka domin su yi join insha Allah. To duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo kai tsaye ku danna mana subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawa, ku yi liking. Sannan idan akwai abin da ku gane ku rubuta a comment section. Insha Allah mu kuma za mu duba, za mu gani kuma insha Allah za mu
warware muku matsalolinku in sha Allah. Da wannan nake cewa bi salam.